samanka. Mai kashewa da rayawa, na kira ka a farko ubangiji gun kowa, tallafe ni da baiwar yabo a gun san kowa, na sani za ka yi mun ubangiji na roka. Mai cikakken karfi na gaske babu irinka, mai isa gun Allah rasul babu samanka. Kare tsiranka ilahuna a gun almukutari, bayyanar dukkan kauni shugabana malahuri, kai ta yi ba adadi gare shi har ma da kirari, ni kwasa na yi ta yi maryaban da babu iyaka. Mai cikakken karfi na gaske babu irinka, mai isa gun Allah rasul babu samanka. Rabbi na sa a halin gidansa har ma da sahabbai, sayyidi Abubakar Umar Usman dukka gaba ɗaya, sada jaddil akabar Ali na sa shi ciki dai, sun ba annabu sak sun rike tafarkin manzanka. Mai cikakken karfi na gaske babu irinka, mai isa gun Allah rasul babu samanka. Bani mantawa in wuce sak yake ta nuni ba shakka. Mai cikakken karfi na gaske babu irinka, mai isa gun Allah rasul babu samanka. Assalamu alaika rasulu mai bayyana komai, assalamu alaika habibu kai ke ban komai, assalamu alaika najibu